Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu a wannan wuni ta January ko watan 1 27 ga watan 1 na January miladiya kenan 2022 da uku ko ɗaya sabon shekara ba da biyu ne yawa ai da uku sai mai rai wanda ya daidai da hijiriya 1443 yau muna 24 yawa jima da akhir ba saura wata biyu kenan sai 20 azumi Allah ya kai mu lafiya. To wannan suratul hajji za mu fara idan mun karkare suratul anbiya'i. Suratul hajji madaniya ce ga mafi zancen magana wanda ya fi inganci. Madaniya ce, sura ce ta 22. To abinda take karantaswa suratul hajji ayoyinta 74 ko da 5 ko da 6 ko da 7 ko kuma da 8 70 wannan khilafa ne na ruwayoyin da yake zuwa wa mawdu'i har ra'isi abinda take karantaswa karfafa daga alaman addini da rashin wulakanta addini mutlaq don abin da kaga Allah ya ambace shi to kai yi za ka yi ka girmama Ubangiji ko ba yadda kake so ba yadda Allah ya tsara Allah shi taimake mu ciki za ka ga ai maganan haji ai maganan tawafi ai maganan yanka ai maganan da makamantansu ai maganan gyara cikin wannan duka yana cikin suratul hajji بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس الله يجي ياكو متاني دوان دي بلغينا چكي سيدي ذا اچير وسو دقا معلمان ابننا اصول ذا اچير ماهو كچي agabai da hankali za a cire yaro wanda bai balaga ba za a cire kuma dai wanda dai ba shi cikin hayacinsa a takaice to shi wannan bai same shi ba amma da lafiya zai dawo yana cikin wannan kira Allah ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane ittaqu rabbakum ku ji tsoron ubangijinku tsoron Allah shine kai kariyan abin da zai hana ka saba ma Allah ya zo ya shiga gaba ya hana ka saba ma Allah shine attaqwa karo ku yi ma Allah biyayya kamar yanda ya umurce ku shine taqwa nan abinda ake nufi inna zalzalata sa'ati kasani girgizan nan mai tsanani ta tashin alqiyama la shay'un azim Allah ya ce wallahi abu ne mai girma girmansa ya wuce yanda zan fassara ma sai dai mu ji shi cikin yadda Allah yake bayani daidaikun kalmomi zalzalata sa'ati
malam yace kasa za ta girgiza allati yakunu ba'da hatlu ash-shams yace bayan ta kuma rana zai fito daga mafada allazi huwa qurbu sa'ati wanda yake shine kusan tashin alkiyama to wannan girgizan Allah yace la shay'un azim abu ne wanda yake mai girma saboda zai razanar da mutane shi kuma yana daga cikin nau'i ne na ukuba yawma tarawnaha ranan da zaka ganta tazahalu kullu murdi'atin za ta rikitar da kowace mace mai shayaswa amma arda'at za ta rikice ga barin abin da take shayarwa zai fadi ma bata sani ba ba ta iya kare shi aini sa'un tansahu za ta manta akwai da hannunta tana shayar da shi wata da kullu za ta hamlin sa'annan ma'abuciyan ciki sai ta aje cikin ma'ana za ta haife shi ko lokacinsa bai kai ba kafin lokacinsa ya zo wata saboda tsoron ko firgici da razani wata ran nasa za ka ga mutane su kara sakra kaman suna maye saboda tsananin tsoro ma ba komai suka sha ba Allah ya ce wa ma hum isukara su wa'annan ba masu ba wani abu suka sha ba na daga abin da ke sa maye to me yasa suke razana Allah ya ce walakinna azaballahi shadid idan azaban Allah a wannan lokacin yana da tsanani saboda shi suna tsoron sa sai Allah ya raba mutane kaman kashi hudu zai mana magana na kashin farko yanzu to maganan da yake nan wanda yake dunkule shin wannan zai faru ne bayan an tashi kiyama ko zai faru ne gabanin tashin alkiyama shine suka ta kawo aya yawma yaj'alul wildana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula duka wayannan yana ciki wayannan suna ba da cewa a'a za a yi abun kafin tashin alkiyama wasu kuma suka ce a'a daga tashin alkiyama ne in an yi za a ga wannan abubuwa to kullun dai ala qaulihi amma maganan cewa za a yi kafin tashin alkiyama shi yafi ban tsoro ai shi yafi fitowa fili in gane ko don da aka ce wata da kullu zati hamlin hamlaha kaga ana rayu kenan a duniya ko mai ciki za ta jefar mai shayarwa za ta jefar za ka ga mutane kaman suna maye to kaga in lahira ne duka an riga an shiga ni kafani an kuma sabo an taso wani sabon fili su wanda suka ce lahira ne suna da dalili fa amma bai kai wannan karfi ba wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir Allah ya ce wa minan nasi akwai daga cikin mutane min litaba'id kenan ko akwai sashen wasu mutane ba duka ba malamai suka ce shine nadarul bunul harth an-nadar bunul harth shine yake cewa duk wa'azin da manzon Allah yake yi ina haza illa asatirul awwalin tatsuniyoyi ne in irin na shafa labari shuni shi mai balagoro ne yayi tafiya yaje yi kasuwa to in zai zo shi so musu wani irin nobel na bandariyar na ta shi zo ya ta karanta mu shine yace magana annabi irin abin da nake kawo muku Allah ya sauka saboda shin kaga wani yana wasa da addini yanzu an riga shi in kaga wani kuma na kokari cikin addini mallan an riga shi Allah ka sa mu cikin masu himma wa minan nasi akwai daga cikin mutane man wanda yujadilu
saboda inkarin abin da ake fada sai ya rinka jayayya fillahi a cikin sha'anin ubangiji bi ghairi ilmin ba da ilimi ba eh kuli sai ce la ba'ath ba tashin alkiyama alqur'ani ma asatirul awwalina ne wa yattabi kullu shaytanin marid kuma yana bin dukkan shaydan wanda yake korarre ko kuma kace kangararre to hanyar sa yake bi shi kuma yana da magoya a bayan sa dukkan mutumin da zai zo ya yi ta tutiya yana gin sun addini kai shiru ko da kana ga kaman gaskiya ne kai ba kai karatu ba kai shiru yayi magana yayi ma Allah zai fito ma da gaskiya amma da ya dauko magana ka bi bayan shi da ya dauko magana to za ku tafi kenan Allah shi kare mu kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir kutiba alayhi an hukunta masa shiwa shaydanin marid ba shine karkashin ayan da muka taso ba to shine qadal al shaydan Allah ya hukunta akan shaydan annahu cewa shi yanda al'amari yake man tawallahu yana yi annahu yanda sha'ani yake man tawallahu wanda ya jibinci shi shaydan ya bi shi fa annahu lalle shi yudilluhu zai badda shi wa yahdihi kuma zai kire shi don yahdihi nan ba shiriya bane shiriyan banza ba shiriya bane wa yahdihi ila azabis sa'ir sai kan shi ya baro zuwa ga azaba mai tsananin kuna dama Allah ya ce ya da'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir shi shaydan kullu yana so ya samu magoya baya ne don su samu jin dadin tafiya wajen azaba amma shi ya san kurin mai saba ma Allah ne ya riga ya saba ma Allah ya kangare ya roki Allah Allah ya bashi dama an kuma bashi ila yawmil waqtil ma'lum to kafin nan yace shi ma zai samu magoya baya wanda za su bi shi kowa sai ya halakar da shi illa ibadaka minhumul mukhlasin yace Allah sai dai bayinka wanda suke tace su tsarkakakku to Allah ka samu cikin mukhlasin kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adabis sa'ir amma meme ya ayyuhan nas ko ya ayyuhan nas kuntum fi raybin min al ba'th fa inna khalaqnakum فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرض العمر كي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج Allah ya ce ya ayyuhan nasu wannan yana cikin dalilai wannan dai mutum ba mahaukaci bane ya kamata yi imani shi yasa Allah ya jere su haka suna nan wuri-wuri daban-daban amma nan ya ja shi sosai sai ya yi shi kashi biyu in baka gane wannan ba sai ka gane wannan Allah ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane
in kuntum fi raibi in kun zama kuna cikin shakka min al-ba'thi na daga tashin al-qiyama ko zai yi ko ba zai yi ba to ga sampul fa inna khalaqnakum mu ne mun halice ku daga asalin ku annabi adam ne da ƙasa muka halice shi kuma muka busa masa rai kuma cikin jikinsa muka fidda ta mata hawa'u kenan abokiyar zaman sa jikinsa hawa'un nan suka zo suna haihuwa da shi suna haihuwa da shi suna haihuwa da shi kaga har aka zo aka samu ga mun nan da yawa kaga long story kenan ko to fa inna khalaqnakum mu ne muka halice ku asalin ku adam min turabin daga turbaya summa min nutfatin sa'an nan kuma muka halicci zuriyan ku daga digon maniyi ai ko mahaukaci ya san digon maniyi abin da yake fitarwa mahaukaci yana tare da mahaukaci ya an suka lullubi juna gaba ɗaya zaga yaro ya fito ya san ba je hoshi akai ba ya san ɗansa ne wallahi kai wasa da ɗan nan haukantan nan duk sai ya kare a kanka wannan wani abu ne kuma daban da Allah ya sa a cikin kwakwalwar dan adam min nutfatin daga digon maniyi digon maniyin nan da aka diga summa min alaqatin sai ya zamo daga gudan jini digon maniyin sai ya zama gudan jini amma sandararre summa min mudghatin sai kuma ya zo ya zama tsoka lahamatan qadaru ma yamlagu kamar yadda za a iya jefawa a hadiye mukhallaqatan sai a surantar da shi wa ghairu mukhallaqa da kuma wanda ba za a surantar da shi ba malamai suka ce wani zai fito complete mutum ne wani kuma zai fito ba shi da lafiya ya samu na kasu ana yin haka ko to mukhallaqatun wa ghairu mukhallaqa Allah ya ce linubayyana lakum don mu bayyana muku cikon kuduranmu wanda zai nuna muku cewa ga yadda farkon halitta yake to in kun gane wannan to za ku san wanda yayi wannan zai iya maida halittar nan karo na biyu wani kirru fil arhami muna tabbatarwa fil arhami a cikin mahifa ma na sha'u abinda muka so ko ya zama namiji ko ya zama mace ko ya zama mata biyu ko ya zama maza biyu ko ya zama namiji da na mace ko ya zama biyu ko ya zama uku ko hana cewa menene me gadon su ko menene na uku nan kuke cewa gambo Allahu akbar duka wannan kuma mani da yake jefa fa ko ba kai ka ce Allah biyu nake so ko kaza nake so ba a'a shi ya ga dama wani kirru fil arhami muna tabbatarwa a cikin mahaifa ma na sha'u abinda muke so ila ajalin musamma zuwa wani lokaci wanda Allah ya ambata shine lokacin fitan dan ciki in ya zo summa nukhrijukum sa'annan za mu fito da ku min butuni ummahatikum can wani wuri kenan if lan dan tayi bi ma'ana atfal an zo da shi masdar amma jami'i ne sai mu fitar da ku yan taye ko wannan yan taye jami'in shi ba atfal ba to shine Allah ya kawo tiflan dan inda aka kawo masdari shine tushen maganar zai iya bada fadin ma'ana summa litablugu ashiddakum ana nan muna ba ku rayuwa har ku zo ku kai kamalul quwwa lokacin karfi wal quwwatu huwa ma baina 30 ila 40 kaga mutum ya share 40 ma bai san abin da yayi ba Allah na kirgawa akwai malaika ana kirgawa kullun ka tashi ana kirgawa numfashin ana kirgawa to wannan yana da ban tsoro ku lura baka da maganin wannan kaman tasbihi tahalili tahmidi to da irin wannan zaka samu sauki wajen Allah kullum subhanallahi walhamdulillahi Allah shi wannan ka bashi kurin ya ishe shi
amma ina no time mutum baya da lokaci abin yana da ban mamaki shedan ba kyan wala Allah ka mana maganin sa wani kirru biblan summa nukhu litablugu ashuddakum sa'annan ku kai lokacin cikan shekarunku wa minkum a cikin ku man yutawaffa akwai wanda ake karban ransa gabanin ma ya kai ya tashi yana yaro ko yana saurayi ko yana dan karami sai a karbi ransa wa minkum akwai daga cikin ku man yuraddu ila arzalil umri wanda aka kai shi zuwa arzalil umr yanzu shi muka dosa mu arzalil umri ba to in ka kai arzalil umri sai kai ta kokarin gyara likafani kana wankewa kana gyarawa lokaci ya kusa likai la ya alama min badi ilmin shi'a ba da banza ba likai la hayya kai inda la ya alama ba zai san shay'an wani abu ba min badi ilmin bayan da ya san shi an tafi 85-90 ana ta kai sai ga tunanin yana raguwa da kaya abu sai ka manta wani abu sai an tuna ma sai kana da masu kula sosai expert kun san baba ba zai iya yin wannan abin ba saboda shi a masa kaza a masa kaza to shine manzo Allah yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min an arudda ila arzalil umr manzo Allah ya roka kada kai shi wurin a to ka zo wannan ka ma ba za ka iya kullawa ba aiki wani ko yana so kai dai kurin Allah sa mu cika da imani ka aje abun domin kana so ba ka so za ka mutu amma ka mutu kana cikin hayacinka ya fi ka mutu baka san abin da kake yi ba yawa watarul arda Allah ya ce ba akwai wanda baya kaiwa da shekaru masu yawa wa minkum cikinku man yuraddu ila arzalil umur akwai kuma wanda yake diban shekaru da yawa ya kai lokacin da baya sanin komai shi malami ikrama Allah ya kara masa yadda cikin sahabban manzo Allah sai ya ce man qara alqur'ana wanda yake yin karanta alqur'ani ba zai yi wannan mahaukacin tsufan ba ko ya tsufa dan na san wani abu anan wurin shekara 40 anan layin abin nan Allah bakara kun san wani malam gambo mai dori yana nan dan lungun nan ko babansa a lokacin yanda zo na ganshin an ce yayi 100 wallahi ba za ka yi musu ba amma tilawa ke kansa yana zubawa yana zubawa a lokacin nan dai dan gidan Alhaji Mamman Gurara nan layin asibitin ka shiga gabar kadan to wurin gidansa yake yanzu dansa ne yake dore amma shi ya rasu ya kai kusan shekara 100 ba zan iya fada ba ne amma da ka gan shi dai ka san haba malam ba na yau ba amma yana tilawa tana hannunsa baya ajewa alheri ne ku lazimci Qur'ani da Allah dan ma Allah ba zai mantar da ku abin nan bauta ibada nasa ba akan wani abin duniya Allah shi taimake mu wa minkum man yatawaffa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lam ba'da ilmi shay'a wa tara al arda an gama da halittar mu za ko mu kuma nuna mana wani abu daban wanda zaka gane Allah shike komai yace zaka ga ƙasa hamidatan ma'ana yabisatan bushashiya kaw komai akan ta fa iza anzalna alaiha al-ma'a Allah ya ce yayin da muka zuba ruwa akan ta Allah sarki ihtazzat ce ta ƙara auki ce ta kumbura warabat ce ta dadu akan yanda take da yana flat zaka zo kaga yana kumbura abubuwa za su fito ciki kenan wa ambatat ce ta tsirar min kulli daga dukkan zaujin wani nau'i bahij mai kayatarwa in ka gani zai baka sha'awa kaga tsiro ya fito kaman kai ka jera Allah ke yin wannan wani ba kai ka shuka ba
amma ka gan su wajen fulawa, wani ka ga wanda ake ci, ka ga wanda baka ci, ka ga wanda wani ne yake ci, shi ma abincinsa kenan. Wani ma dangatan dabbobin sai ka yi ciyawan ka kawo musu gida, saboda abincinsu ne sai a zauna lafiya. Duka Allah ya san da zaman kowa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ya san duk wanda ya halitta, wa huwa al-latiful khabir. Saboda shi irin wayannan duka zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce zalika wayannan abubuwa guda biyu tun daga halittan duniya kai halittan dan adam da halittan kuma ƙasa da abinda ƙasa za ta tsiro zuwa nan, yace bi annallaha, don kasancewa Allah huwal haqq, shine na gaskiya kuma addaimin wanda yake nan, wa annahu yuhyil mauta, shine wanda yake raye matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne bisa dukkan komai. Saboda shi abinda yake nema a wurin ka yanzu ka bauta masa shi kadai, shi kenan, shi ne yake kama dalilai. Watakila wani malami yana magana ma ba za ka kula shi ba, amma an ka saurari wannan ko kana iya karantawa za ka san Allah shi ne mai aiki, ya fi kowa aiki, kuma baya gajiya. La yu'jizuhu shay'un, yin wani aiki ko wani ɗaukan project ko wani abu baya gagaran Allah. Saboda shi abinda yake so kar ka masa kishiya, abinda shi kaɗai ne zai iya yi kuma ka ce sai ka haɗa da wani, shi ne shirka. Mutane ba su fahimta, don mutum sai ga yana sallah yana komai da na ɗan je kunu na nemi sa'a wajen wani kaza, sa'a ba wurin Allah yake ba. Allah shi taimake mu. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyil mauta, Allah shi ne ke raye matacce ko matattu, wa annahu lallai shi ala kulli shay'in qadir, mai iko ne bisa dukkan komai. Duk abin da kaga Allah ya faɗa yana da iko akan abu, kai ko duk abin da za ka yi sai ka nemi iko ko kuma sai an baka iko, ba yanda za a yi, Allah shi ke da iko. Mu je gaba. Wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man bil qubur. Allah ya ce wa anna as-sa'ata, kuma ka sani bayan wa'annan da aka shimfiɗa mana, ka sani cewa tashin alkiyama atiyatun, mai zawwa ce, la rayba fiha, ba dauti, ba shakka a cikin wannan magana. Wa anna Allah, ka sani Ubangiji, ya ba'athu, yana tada man fil qubur, wanda ke cikin kabari, za ta da shi a masa hisabi a cikin cikin ƙasa, bayan an sa shi shekara da shekaru Allah zai sa masa rai ya komai a tada shi a masa hisabi. Wannan ma zalika alallahi bi aziz. To wannan magana ya kare, za mu shiga kuma sabon chapter. Mu je gaba. Wa minan nasi man yujadilu billahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Wa minan nasi, Allah ya ce akwai daga cikin mutane, man yujadilu, wanda ke so ya ɓadda mutane, shine man yujadilu, wanda yake jayayyan da yake yi don ya ɓata musulunci. Fillahi, a cikin yana jayayya ne fillahi a cikin addinin Allah, kuma bai santa ba, ko kuma ya ƙi ta, yana son kowa ya ƙi addinin, ko kuma yana da wasu abubuwa da yake yi yanzu zai halatta ya ce ayi wannan abun ba dalili ga Qur'ani, ba dalili ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dalili wajen sahabbai, sai kirkire ce wannan ma ibada ne, kaza kaza, wannan munkirai ne, ba sa son mutane, kaza kaza. Qur'ani da hadisi ka kawo, hadisi sahihi, sahabbai ne suka yi, tabi'ai ne suka yi, tabi'ut tabi'in ne suka yi, ba ko daya. Mun tashi haka muka samu, wallahi muka zo malaman mu suna yi, to haka da aka Allah ya zagi wasu ma, aka ce su bi ma anzalallahu, qalu
bal nattabi ma wajadna alaihi aba'ana. Inda su kun zama daya, dan babanka ya ce maka wani abu shikenan sai ya zama dalili. Allah ya ce maka, manzo Allah ya ce maka, shikenan ka gama. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yajadilu, wanda yake jayayya fillahi, a cikin sha'anin addini, bi ghairi ilmi, ba tare da larura, ba tare da ilimi ba, wala hudan, babu wani kuma shiriya tare da shi wanda ya dogara kan wannan abun, a'a, wala kitabin munir, kuma babu wani maganan littafi wanda yake mai haskakawa, ya dogdoge da wani dalili da yake da shi, Qur'ani ko hadisi, ya yi ta magana, babu. In ya tsaya akan abin ya fi ka daɗin baki, in yayi sai ka gaji ka rabu da shi, kada a yi bi babu. Bata ce ɓadda kuma wanda yake shiryayye, ai kaga abu ya ɓaci. Ku je gaba. Saniya itifi li yudilla an sabilillah, lahu fid dunya khizyu wa nudhiquhu yawmal qiyamati adhabal hariq. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. To irin wa'annan Allah ya ce saniya itfihi, sai ya juya. Mun san juyawa proud, sai ya juya gefensa, wato ma'ana yana kai Qur'ani, akwai tsarin magana, sai ya juya gefensa. Yana ana magana baya ɗauka, mai gaskiyan baya saurarensa, tunda yana da magoya baya, to a tafi haka. Saniya itfihi, sai ya karkata a gefensa, li yudilla an sabilillah, don ya kauda mutane ga barin hanya. Don in ya dawo kan gaskiya, su ma za su dawo, kaga fawansa kuma ya ƙare, yanzu ba za a tara masa ƙasa ba. Ka san girman nan malam, yana halakar da mutane malam. Allah, man kana yuridu li'izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Duk wanda yake neman daukaka, sai haga Allah, kurun Allah zai daukaka ka. Lahu fid dunya khizyun, wato yana yin haka don ya ɓadda mutane gabarin addini, an sabilillahi, gabarin tafarkin addinin Allah. Lahu fid dunya khizyun, yana da wulakanci, ko kuma sai ka ce yana da azaba a nan duniya. لأن الله يخزيه دائما, don kullun Allah yana wulakanta shi ne, yana yi ba ya ci riba, amma yana yi. Wayar nasa butlana amalihi fa yakrahuhu, yana ga kaman mutane za su bata masa aikin sa, yana kin abin. Man kana yuhibbuhu, wanda kuma ya kasance yana son sa. Wa nuziquhu, za mu dandana masa yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, azabal hariq, azaba mai kuna, ko azaban gobara, ko da wani nema. Zalika, wannan azaban, Allah ya ce bima qaddamati yadaka, kamar an juya ana masa magana ne, shi mai ɓadda mutane, saboda abin da damanka ne ya gabatar, kai ka je ka aikata wa'annan abubuwa, kuma ka san ba gaskiya ba. Don saboda bima qaddamati yadaka, hannu ya fi ɓarna ga ɗan adam, to saboda shi ya yi wani laifi ma, sai a ɗauko aron hannu, sai a ce abin da damanka ne ya gabatar. Kuna ganewa? Wannan sayin magana ne, ijaz. Wa annallaha, ka sani Ubangiji, laisa bi zallamin lil abid, bai zama mai zalimta ga bayinsa ba. Az-zallam, yawan zalimta, zalimci, to ba shi ake nufi fana, bi zi zulmin, bai zama ma'abucin zalimci ba, domin ka ce bi zallamin, za ka fassara shi haka, shi zama mai yawan zalimci ga bayinsa ba, amma zai yi kaɗan. Kun gane magana? Zai sa aka ce ba a fassara shi da wannan, sai dai a ce bi zi zulmin, Allah bai zama ma'abucin zalimci ba, lil abidi, ga bayinsa, ya rinka azabtar da su ba da wani zunubi ba. Allah ba ya yin haka nan. Mun je gaba. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, فإن أصابه خير اطمأن به, وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة,
ذَلِكَ هُوَ الْقُسْرَانُ الْمُبِينُ. To kaga halin mutum kuma in zai yi wani abu aikin Allah inda yana samun jin dadi to daidai ne. Shi kuma Allah wanda yafi so shi yake jarraba. Kana cikin gaskiya amma Allah ya kuntata ma. Kai ka san Allah kake bautawa kuma ka san zai iya buda ma sai kai shiru. Sai mu koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce fa ne yau da yaushe ake yi? Duk wanda ya karanta sira ai ya sani. Sai an wajen wata ma wani bi ba wani abu. An bai taba cewa Allah ka sauko min su ba. Nera a gyara ce fa ne wuri yayi karfi. Wata rana dabinon nan shine ake ci sai a sharu'a. Wani sahabi ya sani ya kawo gudunmuwansa a ci. Wata rana ya dauki dutse ya sa wajen cikin sa ya dame saboda ya samu weight. In ba haka ba ba abincin sai kaga da haka kuma za a ce aje yaki. Shine head of state of the world kenan a lokacin. Shine shugaban duniya a lokacin. Amma ka duba irin rayuwar da yayi. Kun gane ko? Amma bai ga cewa Allah na baya son shi ba ya sani. Akwai abu mai kyau Allah ba zai zaɓin masa abin da babu kyau ba. To kai ma irin wannan ne za ka yi. Shi yasa duk mutumin kirki in ba daɗi yake ji ba a cikin aikin addini shi ya zama mahaukaci. Yawa shi wannan ya soki wannan ya yi kaza kaza. Allah ya ce wa minan nasi. Akwai daga cikin mutane manya abdullaha wanda yake bauta wa mutane wanda yake bauta wa Ubangiji ala harf akan shakka. Yana da shakka wajen ibadarsa. Fa in asabahu khair, idan ya samu lafiya komai na tafiya daidai cikin rayuwarsa da dukiyarsa, idima annabihi, sai ya natsu da addinin da yake yi. Wa in asabatu fitnatun, idan wata jarraba kuma ta same shi, ko rashin yanayi, kyau yanayi, ko kuma masassara, ko zazzabi, ko rashin kuɗi, in qalaba ala wajihi, sai koma baya. In qalaba, sai ya juya ala wajihi akan kafircinsa, fuskansa kenan, sai ya return, ya bar wannan aikin Allah kenan. To shine Allah ya ce duk mai yin haka khasirar duniya, yayi asara duniya saboda kubucewan burinsa da ita. Bi fawati ma amalahu minha, saboda kubucewa burin da yake yi da duniya, to ya ba zai samu duniyan ba, wal akhirah, kuma lahiran ma ba zai same ta ba saboda kafircin da yake ciki. Bi sababil irtidadi, saboda ridda yake yi. Kaga wani abu ne kaman kusan boye, ba za ka iya sani ba, amma Allah yana fito ma da shi. Zalika, wannan abin da ake fada, in yayi daidai a wataya, in ba yi daidai ba a kuntume, to wannan ba shi ne addini ba. A ta fitina, kaga malami yana wani aikin abin nan, ba kuɗi ya ta da rigima don ya samu shiga birni. Ka je ka gani ainihin ƙauye muke, ina da malamai birni, na gani, na san malamai, na san masu haƙuri. Wani yana nan kuma Allah zai biya masa bukata, ba ya shiga wajen komai, kuma yana da'awa, yana majalisi, yana komai, muna tare da shi har yanzu. To akwai su sun fi a kirga a babban birni, amma nan ka zo nin kalle ka kaga irin abin da yake, sai kaga akwai gyara. Allah ya shirye mu da malumman mu gaba daya. In mutun da ya zama sai kana cikin walwala, zaka yadda da Allah, in baka cikin walwala sai ka juya baya, duk abin da ake yi baka gaskatawa, ba shi da kyau. Allah ya kare mu. Mutun yana yin haka khasira dunya wal akhirah, zai yi asaran duniyar da ya dogara da ita, wal akhirah, lahira kuma zai yi asaranta. Allah ya ce to irin wannan asara, zalika huwal khusranul mubin. Khusranul mubin, wannan shine asara wanda yake fili. Kana neman asara da ya wuce wannan, babu. Wala duniya, wala akhirah, wala dinu, wala wala. Ha, guda biyar kenan. Allah kare mu. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'u, dhalika
هو الضلال البعيد. Allah yace ya da'u yana bautawa min dunillahi abinda ba Allah ba sune gumaka ma la yadurruhu abinda in bai bauta masa ba ba zai cutar da shi kawai ba wa ma la yanfa'uhu da abinda kuma in ya bauta masa ba zai amfane shi kawai ba zalika wannan ibadan da yake yi huwa ad-dalalul ba'id wannan shine bata mai nisa in ji Allah خسران المبين دلال البعيد حسنا دي ياي نيسا غبري يا كما غسكيا الله كريم يدعو يدعو لمن ضره اقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد من كان يظن أن لن ينصره الله الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغير وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن Allah ya himayuri to Allah yace kuma ga wasu bayan ayi maganin masu shakka da sakamakon kowani ne a cikin wayannan mu'minai a basu lada wanda suka basu da imani kuma su tabe sai kuma wanda suke bibiyan ilimi abinda ake koya musu suna aiki da shi ba sa hukunci da son rai ko kuma su masu koyarwan ba sa hukunci da son zuciyarsu a cikin addini gaskiya suke faɗa gaskiya kuma suke aikatawa Allah ka samu cikin su Allah ya ce inna Allah o sama ne Allah ya ce ya da'u yana bauta laman darruhu ga abin da zai cutar da shi ko laman yadarruhu ga wannan da yake cutar da shi bauta masa aqrabu min nafsihi fiyada mafi kusa da wanda zai amfane shi wato yafi bauta ma abinda zai cutar da shi da abinda zai amfanar da shi labisal maula tir da wannan majibinci da kake zuwa wurin shi ya badda kai wa bisal ashir tir da irin wayannan jama'a ta banza Allah ce inna Allah ka sani ubangiji yudkhilu alladhina amanu Allah yana shigar da masu imani وعملوا الصالحات سكا ايكتا ايكي نغري نا دغا فريلا نا دغا نافل فيلي دا مكمنتا وانا الله ينا شغر دسو انا جنات الجنه تجري من جمعي ني بسن جمعي الجنه ياي ني الجنوني جنات تجري من تحتها الانهار وند قورمو كي غدانا ا cikinta Inna Allah ka sanu ubangiji yaf'alu ma yuridu Allah yana aikata dukkan abin da ya nufi aikatawa min ikrami man yuti'i ga girmama wanda ya so ya bashi wa ihanati man ya'sihi ya so kuma ya wulakanta wanda ke saba masa Allah duka yana da ikon wannan Allah ya ce man kana yuzunnu dukkan wanda yake gani Allah yansurahu Allah cewa annabi Allah ba zai taimake shi ba ta huskan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fid dunya anan dunya wal akhirati da lahira falyamdud bi sababin to ya jefa igiya ila sama'i zuwa ga sama ko kuma wani rufi ɗakin sa bi shiddati ya daure da sauri da ƙarfi ya daure wannan igiyan da ƙarfi shi ya saka wuyan sa ثم ليقطع سان ya makure kansa da kansa in yayi haka ya gama kin manzo Allah nan da yake yi
هل يذهبن كيده ما يغيظ بكن cikin zai kare yaje gwada ya gani sai Allah sarki ali khanuk bihi ay yaqta'a nafsuhu min al-ard kama fi sihah kuma yanda zo a cikin sihah ya rata ya kashe kansa wakila wani kauli kuma aka ce innal ma'ana man kana yazunna an la yansurahu Allah Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama wa annahu yatahayyau lahu an yaqta' an-nasr alladhi utihi falyamdud bi sababin aka ce to dama ganin kaman biyu ne kana ga kaman Allah ba zai iya taimake ka ba to kai wannan ko kuma kana ganin Allah ba zai iya kawo doki ga manzonsa ba har ya ci nasara kai wannan falyanzur in ka gama ka gani hal yazhibanna kaiduhu wanda ake maganar sa din nan bakin cikin nan nasa zai kare ma ya gizo abin da yake bakin ciki da shi ka je ka kashe kanka ko abin nan kiyayyanka da manzon Allah zai kare ko kuma a wani taimakon da Allah zai iya yi ko zai bushe duka yana fassara shi ya nemi igiya ya sa ya hau sama summa liyaqta an-nasr in tahayya lahu to wannan Allah yana gaya maka ne in ka ce ba za ka yarda da abin ba to go and kill yourself ba shine in short ba in ka kashe kanka ai ka huta dan dama ka san ba wanda zai tada kai a tunaninka ba wani hisabi ba komai ba ka huta ba hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghir Allah ya ce wa kazalika kamar irin wannan yadda muke saukar da ayoyi tun daga farkon suran nan ko kuma tun daga cikin qur'anin ma duka anzalnahu muka saukar da wannan alqur'ani ayatin ayoyi bayyinatin masu bayani fili fili wallahi bature barin fata in ya karanta qur'ani ya sari imanin da yake yi zai baka tsoro Allah saboda shi akwai abin da ba sa fada ba saboda neman duniya sun san wani abu haka ne sun san manzon Allah ba kaman shi a duk duniya sun san leader na duniya sosai ba kaman sayyidina Umar in history tambaye malamin mu na tarihi zaka gani za su gaya maka dama ba ruwan su wannan abin yana nan a cikin zukatan su ba za su yi imani ba hatta ya rawul azab al-alim she sun ga azaba mai radadi Allah kiyaye mu da wannan taurin kai wa anna Allah ya hadime Allah yana shiryar da wanda yaso shiryar da shi innal ladina amanu Allah ya ce ka sani wa innan da suka yi imani innal ladina amanu shine karshe ko wasabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد wannan shine chapter sabo ko wanda za mu shiga ba eh ayi hakuri kadan kadan baya hana zuwa eh sai dai a dade ba je ba abinda muka fada daidai Allah tara mu cikin ladan kurakuran da muke yi Allah ubangiji ka yafe mu Allah ka gafarta mana Allah ka ji kan iyayenmu da malumanmu Allah ka gamaransu da gafara Allah ka daukaka addini da masu yin sa Allah ka kauda kafirci ga masu yin sa Allah iyayenmu jumlatan Allah muna roƙonka kai musu gafara wanda suka riga mu gidan gaskiya ba za mu yi kirgawa ba sun yawa eh Allah ya yafe su kuma Allah ya gyara bayan su abinda suka bari Allah rufa mana asiri duniya da lahira Allah ya'a da muke ta hayyafa Allah ka musu albarka Allah ka ba su tarbiya mai kyau Allah Allah yo da daga wani yaro ya kafa mashin yana jiran dan uwan shi ya zo ya hau shi ma yana jiran sa sai na tsaya da be shi nace kana jiran wannan ka dauke shi ne sai ya kalle ni kurun sai ya fashe da dariya kaga bai min magana ba ba mai magana ba sai na wuce kaga ya san ba daidai yayi ba eh shi da'a yana da kyau samari ku yi da'a wannan duk abin da ka ga yana maka wuya yau gobe zai zama simple amma an kace yau yana da wuya yau zaka gyara shi sai ka bata na wannan bai gyaru ba bari mu ku je gaba kon baya wani ne yace sai yayi kudi dole
amma shi kuma Allah ya aje shi inda in yayi aiki aljanna kawai zai shiga, malami ne. Sai ya kama yariya cikin ɗalibansa sai ya yanka, ai kun san tarihi, sai ya kashe ta ko? To bayan ya kashe ta, banda tsakaninsa da haƙƙin ya iyayen yariya, kaga dai zai biya diya. Yanzu diya yanzu nawa ne? Kudin ma an cewa miliyan nawa ne? A'a, miliyan nawa ya karɓa? Miliyan shida ya nema, an ɗan bashi wani abu, yanzu ana binsa miliyan ɗari da wani abu. To shi ya yi wannan aiki shi kaɗai. To yanzu dalilin wannan zai sa a rufe makarantu da yawa. Ba haka ba ne? A Kano yanzu hankalin mutane ya so mu tashi. Ana son a fara bincike yaya kai ka buɗe makarantan ka ma na Islamiyya. Wani hanya ka bi? Ka bi ƙa'ida ne ta gwamnati, ka je a baka kaza, a baka kaza, a yi maka sayin, tukun ka je ka fara aiki, ko dai ta bayan gida ne? Bypass. Asalin Islamiyyanmu da yawa bypass ne. Ƙwarai da gaske, bypass suke yi. To yanzu kaga laifin mutum ɗaya ya shafi wa? Kowa da kowa. Saboda shi jama'a mu ji tsoron Allah. Allah taimake mu, Allah ya mana gafara, Allah ka tawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah fata malam da alkhairi, Allah ƙara masa lafiya tare da imani. Sanarwa, sanarwa, ƙungiyar masu sana'ar POS na garin Fatisko na sanar da jama'a cewa a guji bai wa yara ƙanana ko waɗanda ba su iya amfani da ATM machine ba domin cire kuɗi a banki, domin akwai 'yan damfara masu tsayawa a banki ATM machine da shiga na kamala, sukan zo da nufin taimakawa mai cire kuɗi sai su canja wa mutane ATM card da na bogi. Don hakan yakan kawo asarar kuɗi mai yawa ga masu katin ATM da kuma rigima da masu POS, saboda wani lokaci sukan zo su cire kuɗaɗen a wurin masu POS. Don haka ƙungiyar tana mai ba da shawara ga al'umma cewa da su nemi taimakon security na banki ko ma'aikacin banki idan hakan ta kama, don gujewa faɗawa hannun 'yan nan fara. Allah ya kare mu baki ɗaya. Amin. Da Sabitu Ismail, chairman POS. Sannan kuma duk mai neman karatuntukan da malam yake gabatarwa na tafsiri da kuma khutuba na Juma'a, to ya je YouTube yi sajin Sunna TV Fortescue. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.